Don har yanzu aka ɗauko hanya, amma kirikiri da ko wahala muke a garin nan. To, kirikiri, ɗaukai da kuma ba tausaya mana. Ka ba su gashi an kawo da tausayi. Ai muna jin daɗin hanya. Haka da ma ya kamata a rika mana. Amma kirikiri, ba tausayin tsofaffi ba, ba gwara mu koma wurin wannan bawan Allah ba. Yawwa. Dabbobin nan ba ta da zai samu su damar da kan gyara wannan abu. Ai yanzu aka ɗauko hanyar ɓullewa. Yanzu aka ɗauko hanyar ɓullewa. Yawwa. Wannan azalima an yi alƙawarin ma duk ba a cika mana ba. Giri ba a cika mana alƙawarin ba. Hanyar ɓullewa? Ni fa na rasa gane hanyar ɓullewa ne. Zuwa zan yi. Mun dan bula mu wancan sai da lintan mu suke yi. Hanyar ɓullewa? Ba yaro. Na je na je. Amma yanzu kaga da ka samu hanyar bulle wannan ai alhamdulillah. Alhamdulillah. A'a to Salamu alaikum. wa alaikum yaro. Mama ina yini? Ina gajiya. Ya aiki? Lafiya lau. Ya kokari? Ina gajiya lafiya lau. Ya zafin nan? Lafiya daga ina ka kuma? Baba, an ji ɗazin na zo wuce na ji ka ce hanyar ɓullewa. Na ji ka ce hanyar ɓullewa. Dan Allah ka fahimtar da ni baba ni ma Baka da labarin wazir Ashafa? Wannan ɗan takarar PDP na ciyaman. Wazir Ashafa. Baka da labarin shi? Kai baba ina zuwa kadai ka gaya min wanda nake jin labarin shi a rediyo, a dutsen guga, a TV, a transformer. Ina jin labarin bawan Allah nan. Ina za ka ji labarin wannan ai bari in gaya ma waziri Ashafa ya wuce nan. Wallahi waziri Ashafa mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, kuma irin su ne Allah ke so. Saboda bawan Allah nan ba zan taba mantawa ba. Matana na nakuda mun je asibiti. Aka ce mun dole sai an mutu aiki. Ina cikin yadda zan yi an ce aiki 50,000 na rasa yadda zan yi kawai sai gaban Allah na shigo yana tambaya wanda suke neman taimako ya taimaka masa a asibitin nan kawai ya ce nawa ne na ce wallahi ranka da 50,000 ne ya ce 50 ya ce ayi ai ana yi kawai aka santalo yaro santalele ma ni saboda tukuici ma da abin nan sai na samu yaron ni ma na waziri Ashafa. Allah sarki yaro ka kyauta wallahi tallahi wallahi ka kyauta maka to kaga da aljihun shi to ina ga in ya ci ciyaman fati na PDP ai kuma sai dai mara ai kaga alhamdulillah wallahi tallahi ni kai na kuma wannan ba ka gane ni ba kuma irin su ne in suna bacci zaka ji mun sharin su yana a basu saboda tsafa alheri Allah sarki ka gani shi yasa PDP ta dauko jajirtacce mai kwazo mai kokari saboda ya hau wannan mulki ya kada wannan matsiyaciyar jam'iyya wannan muguwar jam'iyya da muke cikin ta wanda take gasa mana aya a hannu ba abinda za mu ce mata sai dai Allah ya sa wallahi ai ba a magana wallahi tallahi ai ba a magana wallahi baba ai na ji dadin zancen ai ba a magana kuma Allah da kai ma zan kama tukuci daga an yi magana wai a ce a ƙara hakuri to hakurin za mu ci to hakurin ma ya ƙare gaba daya to babu na baka lafiya to nagode ai Allah ya bai wazira Ashafa albarka amin Allah sa ya fa haka ai yanzu kaga wannan zama kaga wannan mutumi dai yana taimako ya taimaki musulmi ya taimaki ya ai shi barka kowa ma nashi shi ba ruwan shi da kai musulmi ne ko kirista ne shi kowa nashi sai haka ake ba ruwan shi da bambanci na gode baba to na gode to ni dai ina nan dai to baba da Allah ya kaga gora ka taumin da shi daushe gona mutum ai daushe ma dai to ai ka san dai to na cin namijin goro